masu kallon sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin duniyar mu a yau. Kamar yadda dai muka saba, shirin duniyar mu a yau na dauke da me muka tashi, batu da zamu tattauna akai sai kuma sirrin gida. Injiniya Adamu zai sanya muku lamba a karkashin akwatin shirin ɗinku da za ku iya turo mana sakonninku ko a rubuce. Insha Allah za mu karanta, kuna iya kuma ku turo sautukanku. Kamar yadda dai muke a kullum, za ni je na gabatar da abokan aikina, sa'annan na ji da me muka tashi baki daya. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Madalla, barkamu da wayewar gare, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babaranci, muna fatan waye gari lafiya tare da Alhaji Yaya Barista. Masu kallon muna muku fatan alheri, muna fata kowa da kowa ya waye gari lafiya daidai wannan lokaci. Insha Allah zai bayani ne musamman akan Kemi Seba. Babaranci muka duba wanda har ila yau wato ainihin yake garkame a can wato ainihin kasar Afirka ta Kudu, in ba mu manta ba. Wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma ko ake zargi da haddasa ainihin yunkurin juyin mulki, in ba manta ba, musamman a ƙarshen shekarar da ta gabata watan Disamba 2025 a ƙasar Benin, wanda a yanzu hakan nan ana ci gaba da tuhumarsa da shi da ainihin ɗansa, wanda dama a kwanaki sun ma yunkurin guduwa lokacin da aka kama su a can wato ainihin ƙasar Afirka ta Kudu din, inda suka yunkurin guduwa ta ainihin Zimbabwe da shi da yaronsa musamman a ainihin watan Afrilun da ainihin ya gabata. To yanzu an ɗage wannan shari'a, domin a yanzu hakan nan Benin ta buƙaci da a ainihin mayar da shi a wato can ƙasar Benin din domin a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. To amma ƙasar Afirka ta Kudu ta ce bata gama wato ainihin nazari ba, tana ci gaba da bincike akan wannan al'amari domin ganin wato yadda ainihin abin zai kaya, domin yanzu an ɗage wannan shari'a zuwa ranar 11 ga watan Agusta, wata mai zuwa kenan, domin ganin yadda ainihin abin zai kasance, wanda shi zai ba wa ainihin kotun damar ci gaba da zurfafa kuma bincike akan wannan al'amari. Biyo bayan ita kotu akwai kuma lauyoyinsa waɗanda suke ganin wato ainihin wata dama ce ta suka samu domin wato ci gaba da gudanar da harkokinsu akan wato ainihin wannan al'amari. To in muka duba, Kemi Seba yana ɗaya daga cikin waɗanda dai ake tuhuma musamman a ƙasar Benin na wato ainihin haddasa tashi hankula, wanda shi idan muka duba ra'ayin shi baya daga cikin waɗanda suke da ra'ayin waɗannan turawan mulkin mallaka ko wato ainihin turawan yamma da sauransu, wanda shi ya kai ga wato ainihin yake nan a gargami ila yau. Sannan kuma baya ga hakan ana kuma zargin shi da wato ainihin amfani da kudaden haramun a cikin wato ainihin wannan kasa ta Benin, wanda kuma ainihin kusan waɗannan kudade ba mallakin shi bane. Sannan an kama shi ne tare da yaronsa a kwanakin baya, watannin da suka gabata, da wato ainihin biza, wanda bizan kuma ya riga da ma wa'adin shi ya zo karshe, baya amfani abubuwa da sauransu, wanda ya kai ga ainihin ya ƙara kuma haddasa tashin hankula, ya kai ga ainihin ake ci gaba da mayar da hankali akan shari'ar da ake kansa. To babbar abin da ake bukata yanzu nan shine wato yadda za a yi ya zama cewa ya koma kasar Benin tare da kuma yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. To idan muka duba baranci, akwai wato ainihin darasi sosai akan wannan al'amari, domin kusan makamacin shi ne ke faruwa a nan kasar jamhuriyar Kamaru. In muka duba sai dai wannan nan Kamaru bai da nasaba da ainihin yunkurin juyin mulki, musamman shi Ayaba Lucas, in ba manta ba, domin dalilin da ya sa na kawo wannan bayani ne domin Ayaba Lucas in ba manta ba har ila yau yana nan a kasar Norway, kuma 'yan sanda ne suka wato garkame suka kama shi a kasar Norway, wanda yana ɗaya daga cikin shugabanni a bangaren sashen rainon Ingilishi na nan kasar kamar, waɗanda ba shi da aikin yi sai dai ya ringa haddasa tashi hankula, yana ba da oda, yana ba da umarni ta yadda za a dinga fito na fito da gwamnatin shugaban Mr. Biya, wanda shi ma har ila yau 'yan sanda Norway bayan sun gano shi yana nan a tsare, kuma gwamnatin shugaban Mr. Biya bata ma aika wasiƙa ba ballantana ta wato buƙaci da a dawo da shi nan kasar domin a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. In ka duba kusan makamancin wato wannan al'amari ne na wato shi Kemi Seba wanda ake tuhumar shi a daidai wannan lokaci. To amma gwamnatin shugaban Mr. Biya ita ba ta nemi da a dawo da shi Ayaba Lucas ba domin yanke mishi hukunci. To amma ita Benin ta buƙaci da a kama wannan wato ainihin a dawo da shi Kemi Seba domin yanke mishi hukunci daidai da ainihin abin da ya aikata, duk da dai wato ainihin ana tuhumarsa da wasu tashin hankula a wannan ƙasa ta Benin. To muna jira mu ga dai yadda wannan sakamakon zai kasance, domin a irin wannan tafiyar da ake yi iya wannan ake jira, shin akwai yiwuwar za a iya ɗage, domin wasu masana suna gani kamar
mai yiwuwa ne ko da an iso 11 ga wannan wata mai zuwa, wato ana gani kamar za a iya kuma ɗage wannan shari'a. Wasu kuma suna gani kamar ba lallai bane za a iya kawo ƙarshen wannan shari'a ta yadda za a iya koma Benin domin wato a gurfanar da shi, wato yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Kuma sanin kowa da kowa ne a yanzu an ga an samu sauyin shugaba, domin shugaban da dama ya yunkurin kifarwa shine Patrice Talon, wanda yanzu an samu sabon shugaba. Wala Allah shi wannan shugaban ka iya yi mishi adalci ko ya mishi afuwa, Allah ne ya sani, ko kuma wato ba mamaki ya nemo wato yadda zai yi watakila ya ja shi cikin jiki domin ganin yadda za a yi a gudu tare a tsira tare domin wato ainihin haifar da zaman lafiya a cikin wannan kasa ta Benin. To dai muna fatan dai hakan zai zo ya tabbata, kuma ya zamana cewa an bi ra'ayoyin waɗanda ake ganin cewa ba sa wato lale marhaba da wasu kudurori na turawa mulkin mallaka a nan kasashen nahiyar Afirka. Wannan a takaice al'amarin da na waye gari da shi kenan a daidai wannan lokaci. Madalla Abdulaziz Garba, wanda wasu suke gani kamar cewa wato dama ce ta samu saboda wato kyautata zaman lafiya a nan kasar Benin da tabbatar da dimokuraɗiyya game da ainihin ire-iren zaman da ake yi a halin yanzu na zaman ɗarɗar tsakanin wato ainihin waɗanda suke da ra'ayin mazan jiya da kuma waɗanda su suke tare da ainihi wato shugabanni ko kuma na ce turawan mulkin mallaka. Ubangiji Allah dai ya kawo mana sauƙi cikin wannan lamarin ɗin. Ya yi barista, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsohon shugaba Najeriya Muhammadu Buhari, kamar yadda nake Hausa suka ce shekara kwana. Shekaran jiya 13 ga wata aka yi wannan taron a Abuja, wanda yake an samu halartar mataimakin shugaban kasa Alhaji Kashim Shettima da gwamnan jihar Borno da gwamnan jihar Lagos da kuma gwamnoni da dama da mataimakan gwamnoni, wanda musamman wasu gwamnonin da ba sa nan, musamman jihar Katsina Dikko Radda baya nan, an samu ainihin wato mataimakinsa shi honorable mataimakinsa wato Jobe da sauransu da iyalan shi marigayi da sauran yan uwa da abokan arziki, da Alhaji Sani Zongon Daura wanda gidansa yake a nan Toll Gate a jihar Kaduna, wanda ainihin wato babban aminin shugaba Buhari ne, da su sauransu, da Alhaji Sani Mamman Daura ainihin wato tsohon shugaban hukumar wato DSS, da sauransu, da manyan baki, ministoci, jami'an gwamnati, tsofaffin gwamnoni, tsofaffin ministoci, da sanata Bala Muhammad gwamnan Bauchi, suna nan da yawa wanda suka halarci ainihin wato wannan taron addu'a. Abin da ya sa muka kawo wannan magana, wato ita rayuwa kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ya yi rayuwansa shekara da shekaru, kullum akwai bisu bidiyonsa da suke yawo yadda yake cewa ya tashi maraya, ya shiga aikin soja daga makurdi har ya je ƙarshen Najeriya ƙasa da sauransu, da kuma yadda Allah ya cika mai burinsa ya tashi har ya kasance cewar ya zama shugaban ƙasa a mulkin soja. Ya yi shekara 2 da 'yan watanni, ya zo ya yi shekara 8 a farin hula da sauransu. Bayan ya sauka daga mulki a shekara 2 kuma Allah kwanansa suka kare. To kun ga wannan shine rayuwa, ya kasance cewar duk wanda yake da buri sai ga kamin dai a ce wato har ka mutu ko kuma kwananka ya kare, to za ka ga Allah, idan Allah ya kaddara cewar burinka zai cika. Kuma shugaban Muhammadu Buhari ya yi aiki a cikin shekara 8 nan, wanda kowa ya san lokacin da ya karbi Najeriya maganan Boko Haram da sauransu, sai ya kasance Allah ya taimake shi ta wannan bangare. Gwamna Babagana Umar Zulum ya faɗi wannan, ƙananan hukumomi kusan 20 da wani abu a hannun Boko Haram, zuwa Muhammadu Buhari Allah ya taimake shi da su Tukuri Yusuf Burataye, ya mace Sadiq Baba Abubakar hafsan hafsoshin sojan sama da Burataye sojan ƙasa da sauransu, ainihin wato da shi kansa Babagana Zulum wanda Allah ya taimake shi da harkon mulkin shi Kashim Shettima, ƙarshen mulkin Kashim Shettima
shi kuma da Allah ya taimake su jihar Borno aka samu ainihin wato zaman lafiya. Iyayen ƙasa sarakuna ma sun halatta ɓangaren Yorubawa, Inyamurai da sarkin musulmi da manyan sarakuna dai da dama sun halarci wannan taron. To muna fatan cewar Allah ya ji kanshi kuma Allah ya gafarta masa ainihin wato idan ta mutu zo Allah ya sa mu cika da imani. Hadda ban na manta akwai Yakubu Gawan, tsohon shugaban Najeriya, wanda yake shi ma ya halarci ainihin wato wannan guri kuma ya yi bayani sosai mai ratsa jiki. To muna fatan cewar sauran shugabannin Najeriya zai zamanto darasi a gare su, ya kasance cewar ga Buhari dai ya gama zamaninsa, ya gama mulkinsa, ya gama komai kuma ya mutu, su san cewar su ma za su bi bayansa, wanda yake muna nan akwai kuma wanda suke nan a raye tsofaffin shugaban Najeriya kamar irin su janar IBB Babangida da kuma irin su Abdulsalam Goodluck Ebele Jonathan da kuma ainihin wato Chief Olusegun Obasanjo, sai shi shugaba mai ci yanzu. Muna fatan Allah ya kama da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da nahiyar Afirka baki daya. Amin ya hayu ya qayyum. To ni dai na tashi ne da kasar Senegal, wanda ainihi ake ba da labarin cewa ranar Juma'a mai zuwa in Allah su ya yarda, wato tsohon shugaba Macky Sall zai kai ziyara wato fadar shugaban kasa, wanda za su haɗu da shugaban kasa mai ci a yanzu wato Basiru Diomaye Faye. Wadda kuma an san wannan tafiyar da ainihi Macky Sall ke yi saboda yana zawarcin kujeran wato maye gurbin sakataren majalisar ɗinkin duniya Antonio Guterres, wanda wato ainihi zuwan shi kasar Senegal saboda yana buƙatar cewa wato Senegal ta dafa mishi baya. Shugaba ne wanda ya jagoranci ainihi kasar Senegal daga shekara 2012 zuwa 2024, wanda aka yi gwagwarmaya, aka yi koke sosai game da mulkinsa a nan kasar Senegal, wanda kuma a tsakanin ainihi wato Basiru Diomaye Faye da ainihi wato tsohon firaministansa Usman Sonko in ce abokane ne waɗanda aka san su, wanda kuma a yanzu akwai tsamin dangantaka tsakanin su, wanda su suka wato kawar da ainihin shi Macky Sall akan wato ragamar mulkin wannan kasar, wanda a halin yanzu wato yana ƙoƙarin wato zawarcin kujerar majalisar ɗinkin duniya, wanda yake bukata kasar Senegal ta dafa masa baya, duk da cewa ainihi Dakar bata tabbatar da wannan ainihi goya masa baya ko ce mara masa baya ba, amma kamar da yake an samu ba mamaki tsamin dangantaka tsakanin waɗannan manyan abokane, ba mamaki ainihi wato Basiru Diomaye Faye ya buɗe ƙofofin dafawa ainihi Macky Sall baya game da ainihi wannan kujerar da yake zawarci ta majalisar ɗinkin duniya. Wannan kenan. A hali yanzu dai za mu je ainihi mu tattauna a kan batunmu na batun cewa ainihi majalisar ɗinkin duniya wato tana jan hankali yanayin tsaro wato a nahiyar Afirka, kuma na ce a yammacin Afirka da kuma Sahel, wanda suke ganin cewa lamarin ya ci tura sosai, inda wato a ranar yau kenan 14 ga watan Yuli wato akwai taron da za a yi kokari saboda ganin yadda wato za a magance wannan matsalar da yake addabar yammacin Afirka da kuma Sahel, wanda suke ce ya kamata wato a yi kokari a yi haɗin kai saboda kyautata demokradiyya da kuma a gudu tare a tsira tare. Abdulaziz Garba, mun ga lamuran da ke faruwa sosai, wanda a halin yanzu majalisar ɗinkin duniya dai tana yunkuri da cewa suna buƙatar wato ƙarfafa dangantaka da zaman demokradiyya saboda wato haɗin kai domin a yi ƙoƙari a tabbatar da tsaro a yammacin Afirka da kuma Sahel. menene haka wato ganin wannan zaman da za a yi game da ainihi batun maganan zancen wai tabbatar da tsaro
a yammacin Afirka da kuma Sahel. Babaranci idan muka duba majalisar ɗinkin duniya kusan zamu ya mu ce ba karonta bane na farko da take irin wannan zama, kuma ta yi zama so da yawa kuma ba a ganin wato galabar da ake samu ko kuma nasarorin da ake samu ko wasu ci gaban da ake samu. Kafin ita kuma ta yi wannan zama akwai wasu kungiyoyi da yawa waɗanda sun yi zama na yadda za a iya zama cewa inganta tsaro a nahiyar Afirka, ba ma iya wato ainihin yammacin Afirka ba da sauransu, wanda kuma idan aka duba aka yi nazari za a ga cewa wannan zama na majalisar ɗinkin duniya zama ne wanda shirya shi aka yi, wanda kuma ba sai ma an gaya mutum ba, shiryayyen zama ne wanda sun zauna su ya so sun tsara abubuwa kamar yadda ya kamata, sai kawai aka zo aka zauna. Kuma zama ne wanda wato ai da suna wai kwamitin sulhu kamar yadda aka saba, domin wato gani yadda za a zama cewa wai an inganta tsaro ko kuma an magance tsaro a yammacin Afirka, kasashe da dama wanda su a tunanin su suke fuskantar wato ainihin tabarbarewar tsaro ko kuma karancin tsaro, wanda suna tsammanin wannan zama ka iya haifar da ɗamedo ko kuma ka iya yin tasiri, ka iya wato jan hankalin waɗannan shugabanni na yammacin Afirka ta yadda za a iya zama cewa sun mayar da hankali bangaren tsaro domin wato ainihin kawo sawaba ko kuma sauki bangaren wato tabarbarewar tsaro abubuwa da sauransu. To in muka duba akwai wasu wakilai da yawa sun halarci wannan zama ne kuma wanda ainihin dole ne kusan wajibi ne ya wato ainihin yara ta wuyansu da su halarci wannan zama da yake majalisar ɗinkin duniya ne. In dai wato bangaren zama ne a majalisar ɗinkin duniya za a iya a ce shugabanni a nahiyar wato bangaren ainihin yammacin Afirka za su su halarta, idan ma su karan kansu ba za su halarta ba za su aika wakilai wanda wakilansu ne da dama suka halarta. Amma akwai wasu kungiyoyi waɗanda sun riga da sun raba gari da su kunce wasu kasashe wanda kuma sun nuna wato kurukuru a duniya hukumanci cewa ba sa ainihin lale marhaba da wasu kudurorin da suke kawo wa ainihin waɗannan kasashen nasu. Musamman muka duba kwanakin baya sanin kan kowa da kowa ne akwai wasu kasashe a yammacin Afirka din waɗanda ainihin suke da ra'ayin mazan jiya waɗanda suka raba gari da kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa. To kin ga da kaman zama ne na wannan kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ko kuma zama wanda yake da nasaba da wannan kotu, ba lallai ne a ga sun halarta kai tsaye ba. Akwai zaman da za su halarta akwai kuma zaman da ba za su halarta ba. To yanzu tun da sun yi zama kuma sun dora ne akan teburin wannan zama na majalisar ɗinkin duniya wannan kwamiti na sulhu, wai ya za a yi kijifa, wai ya za a yi ya zama na cewa an magance tabarbarewar tsaro, an kawo ƙarshen wato ainihin rugujewar tsaro a wato yammacin Afirka da kuma yankin Sahel. Kuma suka ƙara kuma jaddada cewa yankin Sahel to abu ne da ba sai an zauna an fahimtar wa mutane cewa gashi ana buƙatar wato ainihin haɗa kai suka yi na wato shirya makirci kamar yadda suka saba na yau da kullum ba. To sanin kan kowa da kowa, domin mun riga da mun san cewa akwai wasu shugabanni a yammacin Afirka ne waɗanda sun riga da sun amsa sunansu kuma sun riga da sun yi alkawari kuma sun daki kirji sun wato tsaya tsayin daka sun yi ɗamara akan cewa babu wata ƙasa a nahiyar Turai ko kuma a yammacin Turai waɗanda za su zo su nuna musu 'yan yatsa. Ba zaman majalisar ɗinkin duniya bane zai haifar da ɗa mai ido babaranci a ainihin yammacin Afirka, a koda yaushe ana faɗan wannan. Sannan kuma akwai wasu shugabanni, musamman zan ɗan misali da Captain Ibrahim Traore, ya riga da ya gama fahimtarwa kowa da kowa cewa ya riga da ya gama wayar musu da wato hankali akan cewa ba za ku wato kawo mana tsaro ba a halin mu ma muna da waɗanda za mu iya mu samu horo a tattare da su, za mu iya mu kuma wato kai su inda ya kamata a ce an kai su domin su samu horo, domin su kawo mana ɗauki, su kawo mana ci gaba musamman bangaren tsaro a cikin ƙasar mu. Wannan kuru-kuru face to face ya gaya musu kuma yana ci gaba kuma da jaddada musu domin su fahimci cewa ba lallai bane sai wato ainihin sun kawo mana ainihin ci gaba musamman bangaren tsaro za su samu wato sawaba ko kuma ci gaba abubuwa da sauransu. Biyo bayan bangaren tsaro akwai bangaren kuma na karancin wato ainihin abinci ko yunwa wanda suke bayyana cewa al'ummar waɗannan kasashe suna fuskanta na yammacin Afirka, wanda kuma yana ɗaya daga cikin ababen da ma ya fi kamata ni a tawa fahimtar ma a fi mayar da hankali. Bangaren yunwa wanda shi ne ainihin a bayan abin da al'ummar suke bukata a irin wannan lokaci. To babu yadda za kuma ya zama da cewa an magance wannan bangare ba tare da tun farko an fara mayar da hankali a bangaren tsaro a yammacin Afirka ba ko in ce a yankin Sahel. Dole ne za mayar da hankali a bangaren tsaro. Sannan wai a ce yau an waye gari majalisar ɗinkin duniya za ta yi zama kuma ta yi zama ba tare da ta yi la'akari da bangaren wato ainihin yunwan da al'ummar wannan ƙasa suke fuskantawa. Babbara ce da duniya da gaskiya zaman da suka yi nan da zuciya ɗaya suka yi wannan zama, sun yi zama ne tsakani da Allah da kuma wato ainihin amsa cewa lallai ita ce majalisar ɗinkin duniya kamar yadda ainihin ake bushara ake kirari a koda yaushe. Da na yi imanin cewa ba za iya wato ainihin a ce za ta allaka iya
yammacin Afirka ba, an riga da an san kasashe da yawa a nahiyar Afirka suna fuskantar tabarbarewar tsaro ko ce wato ainihin duk duniya gabaki daya, amma sun fi ta'allaka ne a yankin Sahel ko ce a ainihin yammacin Afirka, waɗanda su a tunaninsu musamman arewacin Najeriya sun yi wato ainihin sun jaddada wannan bangare da kuma yankin Sahel suna wato ainihin hasashe ne ko kunce suna nazari ne akan wato kasashen da sun san cewa idan suka taɓa waɗannan kasashe to kamar wato sun taɓa nahiyar Afirka ga baki ɗaya, Mali, Niger da Burkina Faso. Komin ya a haura gangara zama ne gashi an fi ta'allaka ne akan kasashen nahiyar Afirka, to amma a haura gangara akwai waɗanda an san cewa turawa ne mulkin mallaka waɗanda sun halarci wannan zama, gashi zama ne da wanda ya jibanci nahiyar Afirka kowa ya riga sani, amma an riga da an san cewa akwai wasu makarkashiya, akwai wato ainihin waɗanda suna ainihin tsutsuge abubuwa kamar yadda ya kamata, kamar yadda suka saba, wasu abubuwa dai ana dai haɗa shi domin wato yadda za a iya zama cewa an kawo wato durkushewar tattalin arziki ga waɗannan ƙasashe. Dama yaya tun farko an riga da an san, kowa ya riga da ya san cewa ana zargin waɗannan ƙasashe akan cewa ba su da ƙarfin tattalin arziki, to yau an waye gari ana yin wannan zaman din shin akwai alamun zai iya haifar da ɗa mai ido ko ku ba zai iya haifar da ɗa mai ido ba. Babbar an ci mun so zamanin da wato wallahi da makisal ya tafiyar da harkokinsa kamar yadda ya kamata, kamar yadda wato ya cancanta a ƙasar Senegal. An riga da an san cewa lallai lokacin zamaninsa da yake mulki, wadin da ya dan kwashe a wato ainihin ƙasar Senegal matsayin shi na shugaba, an san akwai wasu ci gaban da ya kawo, ba za a ce da ya gaza ba 100%, akwai wasu ci gaban da ya kawo, to amma da lallai al'ummar ƙasar Senegal sun yi amanna da makisal, sun nuna wa makisal lallai yana da wato yana da farin jini, yana da wato ya kawo ci gaba 100%, ana wato bukatarsa, ana sake wato bukatar da ya sake ainihin yin tazarci a cikin wannan kasa, wanda har ila yau da ya zama na cewa ana kuka da shi, da na imanin cewa wallahi babaranci da an dafa mishi akan matsayin da yake nema majalisar ɗinkin duniya irin wannan tafiyar da ake, yana ba kowa mamaki. Da wani shugaba ne alal misali, da kamar zan ɗau misali ko kamar mu ce Dr. Ibrahim Traore, hakan nan shi ne alal misali ya ba da wannan ya buƙaci ainihin yake wato zawarcin sakatare, babban sakatare majalisar ɗinkin duniya, da kamar alal misali shi ne da za ga cewa watakila dukkanin shugabanni na nahiyar Afirka za su dafa mishi, amma makisal kusan zan yance babu wanda ma yake kula da abubuwan da yake yana duk sintirin shi ne, yana kai kawo ne, ya kama nan ya kama can, ya je gashi yanzu kamar yadda abin al'amarin da ya tashi da shi ranar juma'a zai gana da duk akan menene gana wanda zai da shugaban, duk yana neman yadda za a zama cewa an aminta da shi a cikin wannan kasa ta Senegal. To abin da tun farko ba kai ba, kada kai tsammani a lokaci guda ne wanda an riga da an manta da kai, lokacin ne kake bukata kake neman wai a zo a amince da kai. Wallahi da yayi wa al'umma kasar Senegal 100% kamar yadda suke bukata, kamar yadda ya cancanta, da bai nuna wato san kai da son zuciya mulkin sa babbar an ci, da babbar nasara ce gare mu, ba ma kasar Senegal ba duk nahiyar Afirka. Da yau nan idan ya zama babban sakataren majalisar ɗinkin duniya, an san wato ci gaban da za a samu. Wannan ni zaman ba abin da zan ɗauku, wato ni a wajena wato kamar kusan shirme ne a wajena, domin tun lokacin da ake wannan zama ai an yaƙi a Gaza, lokacin da aka yaƙi shi babban sakataren da yake ci a yanzu Antonio Guterres ba tashi da kanshi ba, kowa ya riga da ya sani a hukumance, ya tafi ya tsaya tsayin daka, ya je ya yi jawabi a wannan wato yanki na zirin Gaza, yake nema, yake kira da zuwa tsagaita wuta, yake kira da yi sulhu, yake kira ga wasu kasashe, wanda kuma gabaki daya wa aka saurara wannan lokaci duk ba wato ana yi ne kusan baya yin tasiri, ana yi ne kuma wato ana yawan sa son kai da son zuciya ne a ciki. Da ya zama na cewa ana yi wato da zuciya daya cikin yarda da kuma amana, da na tabbata da baranci majalisar ɗinkin duniya din idan ba za a saurare shi ba. Mun san cewa ainihin majalisar ɗinkin duniya wato kungiya ce wacce take kawo zaman lafiya, take wanzar da zaman lafiya, kuma take kokari saboda kare hakkin bil'adama da sauransu, amma kuma ta buƙaci cewa a tsakai ta buɗe wata a yayin da ake wato gudanar da yaƙi, amma kuma sai muka ga shugabannin wa'yansu kasashen ba su aminta da shi kuma ba sa sauraron sa. Shin wannan jagoranci na majalisar ɗinkin duniya yana tasiri ga wasu kasashe ne, ko kuma wasu kasashe su yayin da aka buga hannu akan teburi su fi sauraron wannan jagoran majalisar ɗinkin duniya, a wasu ƙasashen kuma ba sa wato sauraron su? Shine nake faɗa babaranci, idan muka duba akwai wato son ra'ayi ne akan wannan al'amari, akwai wato son zuciya wanda ya riga da yayi musu katutu, domin da ya zamana, domin kusan zamu iya mu ce an ce majalisar ɗinkin duniya duk duniya gabaki ɗaya take ainihin suke na a ƙarƙashin wannan majalisa, wanda idan muka duba akwai ƙasashen da a yanzu hakan nan tana nuna wa
majalisar ɗinkin duniya 'yan yatsa, ai akwai taɓarɓarewar wato yake akwai taɓarɓarewar dangantaka da kuma tsamin alaka tsakanin majalisar ɗinkin duniya a irin wannan tafiyar da ake a yanzu da ƙasar Amurka. Wannan kowa ya sani, wanda har ila yau shugaba Donald Trump yana ci gaba da nuna wato ainihin ɓacin ransa akan majalisar ɗinkin duniya, kawai ba don komai ba saboda majalisar ɗinkin duniya ta nuna mishi cewa ba ta ainihin da ra'ayin tafiyar da shi yake yi, kuma an riga da an san ainihin inda Amurka ta riga ta dosa. To kin ga da ya zama da cewa idan ala misali Antonio Guterres a matsayin shi na babban sakataren majalisar ɗinkin duniya idan ya buga hannu akan teburi ko ya yi sayi akan wani al'amari ko ya aini fahimtarwa al'umma cewa yana bukatar tsagaita bude wuta ko kuma yana bukata ga wasu kasashe da su shiga tsakani a yayin da ana fuskantar yaƙi abubuwa makamantansu, da na yi imanin cewa za a ainihin fahimce shi a duk lokacin da ya fito, da yake a wannan lokaci an san cewa yana da karfin faɗa a ji, kuma idan ya yi magana tamkar yankan wuka ne kuma kowa zai saurare shi. Amma sai ya zama da cewa duk abin da ya faɗa kamar wato ya faɗa ne hakan nan, amma kuma baya taɓa yin tasiri, baya taɓa yin amfani. To so nawa za a amince da wannan zaman da za su yi a yau? A ina ne zai iya yi tasiri, wanda kuma mun san ba karin farko bane, da ma sun sani da kada ma su dora wannan wai al'amari akan wai shine ainihin makasudin wannan zaman nasu, wai yadda za a yi zama cewa an kawo karshen ta'addanci ko kuma tabarbarwar tsaro a yankin Sahel ko kuma a yammacin Afirka. Ta ina aka taba kai? Idan suna tsammani cewa idan wannan bangare ne suke tsammani cewa zai kawo ainihin tashin hankula ko zai kawo karshen tabarbarwar tsaro, ba lallai bane abin ya tabbata kamar yadda suke tunani, domin sun riga da sun waye, sun riga da sun fahimci cewa lallai ga waɗanda suke kawo musu tangarda, suke kawo musu kuma baya a bangaren tsaro. Ba lallai bane akan abin in ya zo ya tabbata kamar yadda suke tunani haka. Ni kiran da zai yi babbar anci, domin mun riga da mun san akwai wakilan da suka riga suka halarci wannan zama, akwai shugabannin mu a nahiyar Afirka, akwai sunanan da yawa, ba bangaren yammacin Afirka bane kawai suka halarci, akwai bangarori da yawa a nahiyar Afirka waɗanda suka halarci wannan zama, waɗanda kuma su san cewa za su bada wato ainihin abin da ya kamata a ce sun bayar ko sun yi kira da babban murya domin al'umma gabaki daya a nahiyar Afirka su fahimci cewa ba lallai bane ainihin turawan mulkin mallaka su zo su dinga nuna mana yan yatsa ko su dinga tursasa mana akan cewa sai mun yi amfani da wasu ra'ayoyinsu. Ina fatan hakan zai tabbata, domin so da dama idan ai wannan zama babanci kowa ya riga da ya san ba sa ainihin kira ga kasashen nahiyar Afirka akan da ya zama da cewa sun wato goyi bayan su ko sun ainihin ari bakin su domin su ci musu albasa, domin tabbatar wa duniya ko waɗanda suke zama a cikin wannan majalisa waɗanda turawa mulkin mallaka ne a fahimtar da su cewa ba wato ainihin abubuwan da za su dinga faffada ba ne zai dinga kawo wa al'umma a nahiyar Afirka ci gaba, musamman bangaren tsaro da sauransu. Muna jira mu ga yadda sakamakon zai kasance, wala Allah ya yi tasiri, wala Allah wannan taron kada ya yi tasiri, mun shine fatan mu, amma a koda yaushe ya zama da cewa su dinga sawa a karan kansu. Kasashen nahiyar Afirka yanzu suka fara farkawa daga bacci, musamman ita wannan yammacin Afirka da suke wato ambata ko da yaushe, ba lalle bane da kuma yankin Sahel, ba lalle bane wannan zaman nasu yayi tasiri, kawai za su ta yi babaranci, kuma ya fi zama da cewa su mayar da hankali, sun dakatar mana da kungiyoyi da yawa, kowa ya riga da ya san wannan, sun fi ta'allaka kan tsaro wanda su a tunanin su shine kada ake bukata na ya Afirka, ya fi mayar da hankali kuma akan abubuwan da ya fi kamata mayar da hankali. Kungiyoyin mu na agaji da yawa an riga an dakatar, wanda kuma an san cewa suna kawo wa ainihin al'umma a nahiyar Afirka ci gaba wajen wato ba su kulawa da abubuwan da ya kamata, duk an dakatar. Idan da za su dora wannan ne ma makasudin akan wannan teburin, ni zan yance alhamdulillah abin da ake bukata, amma bangaren tsaro za ta kun gaba ne za ta kun baya, ba abin da zai tasiri ba baranci. Shi sa Ibrahim Captain Ibrahim Traore wato jagoran kasar Burkina Faso ya yi bayani akan cewa idan dai har kana so ka wato ka cimma yancinka ya kamata ka dogara da kanka, wato kai kokari, wanda ya ce wai da nahiyar Afirka wato za su yanke wa bankin bada lamuni wato su daina daukan kudade ta wannan hanyar din, ina gani yau ba su suka da watakila za su samu yancin kansu. Yayi barista mun ga ainihi wato a jakadan kasar Liberia Lewis J. Brown, wanda shi ya yi magana ne da yawon ainihin kasar jamhuriyar demokradiyyar Congo da kuma ainihin wato kasar Somalia, wanda ya yi bayani akan cewa a wannan taron da aka yi ya ce ba batun maganar tsaro ake bukata a halin yanzu ba, musamman da yake yayi magana ne da yawon ainihin jamhuriyar demokradiyyar Congo. Mun san halin da suke ciki a halin yanzu da kasar Somalia da kasar Liberia, da yake bukatar suka ce bukatar su a dakile yunwa ne a wayannan kasashen domin a kyautata wato a kyautata rayuwar al'umma
ta hanyar wato yanke musu wannan abin da suke ciki na yunwa da sauransu, a maimako an ta'allaka akan batun maganar zancen tsaro, wanda an san cewa wannan batun maganar zancen tsaro ina da wahala wato a kawar da shi. Da farko dai matsalan yunwa da talauci shine yake kawo matsalan tsaron din, da kuma rashin adalcin shugabanni da jagorori a kasashen mu Afirka shine yake kawo matsalan tsaron din. Abu na farko za ku ga cewar majalisar ɗinkin duniya tun da ake shugabanci daban-daban na kasashen duniya daban-daban, jagorori suna fitowa daga kasashen duniya daban-daban. Idan muka duba muka ga me wannan shugabanci na majalisar ɗinkin duniya ya tsinana ma kasashen mu a Afirka, gaba ɗaya kasashen mu a Afirka 54 me shugabancin ya tsinana ma kasashen mu. Idan kuka duba kuka ga majalisar ɗinkin duniya nan shugabancinta a yanzu haka shi ainihin wato ya sunan shi Antonio Guterres, mataimakiyarsa Amina Mohammed yar Najeriya ce kuma yar jihar Adamawa. Yanzu idan muka duba muka ga Amina Mohammed a matsayin mataimakiyar shugaban majalisar ɗinkin duniya na duniya gaba ɗaya. Da farko ma tukunna ita mataimakiyar a matsayinta, idan muka ce Antonio Guterres ba dan Afirka bane da sauransu, ita mataimakiyarsa tana da damammaki da dama wanda za ta iya yin abu a ƙasanta ko kuma a ƙasashen mu Afirka. A yanzu ni dai ban sani ba me ta yi a ƙasanta Najeriya balantana sauran wa'ansu ƙasashe a Afirka a matsayinta na mataimakiya. Akwai masu kula da ɓangarori daban-daban a majalisar ɗinkin duniya daban-daban daga ƙasar Najeriya zuwa wasu ƙasashe a Afirka. Idan muka duba muka ga me aikin su, me suka tsinana, me suka yi ainihin wato a ƙasashen din. Idan muka duba muka ga majalisar ɗinkin duniya ko ƙungiya ko kaza da sauransu na ƙungiyoyin na ƙasashenmu da jagorori, ai majalisar ɗinkin duniya ita ma ƙungiya ce ai. Idan muka duba ba ma su ba ma ƙungiyar tarayyar Afirka, ƙungiyar tarayyar Turai, ainihin wato su idan kuka duba kuka ga ƙungiyar tarayyar Turai an ga ayyukan da suke yi a yankin ƙasashen Turai, a yankin ƙasashen su da nahiyar su da sauransu. To mu ƙungiyoyin tarayyar Afirka da muke da su me suke tsinanawa a kasashen mu a Afirka din? Ba su iya kauda matsalan yunwan din ba, ba su iya kauda matsalan rashin tsaron ba, ba su iya kauda matsalan rashin adalcin ba. Dama mafi akasari ma shugabannin da ake ɗora tsofaffin barayi ne wa'anda sun gama sata a kasashen, sun gama mulki a kasashen su, sai su koma su kuma suna neman sama su mulki duniya gaba ɗaya ko su mulki kasashen Afirka gaba ɗaya. Abu na gaba, ni kam ina ganin wato kawo matsalar ko shugabanci a kasashen Afirka ko kuma shugabanci a kasashen duniya ko majalisar ɗinkin duniya da sauransu. Majalisar ɗinkin duniya yar amcin shata ce, ba abun da za ta iya tsinanawa ainihin wato ga duk wasu kasashen da Amerika da Isra'il da sauransu ba sa shiri da wannan kasan din, domin su ne ma wa'anda ake kira wai masu kujeran dindindin a wannan majalisar ɗinkin duniya din. Amerika tana ciki, ina ga in manta ba kasashe 5 ne ko 7 ne wa'anda ainihin wato suke da kujeran dindindin. Wanda kamar ma ta yi ta zawarcin wannan kwarai da gaske. Najeriya ma ta yi ta zawarcin wannan, sun yi ta zawarci su zama masu kujeran dindindin a ainihin wato a wannan majalisar ɗinkin duniya din. To kun ga su ne ko masu wanda ake kira kujeran naƙi, wanda sai sun amince da abu da sauransu. To kun ga su wane ne ainihin wato za su naɗa shugaba sai wanda suke so. Ba wani wanda zai fito daga Afirka ya samu wannan kujeran middin bai yi abubuwa guda 2 zuwa 3 ba, middin bai yadda da ainihin wato wa'annan kasashen duniyan masu kujeran dindindin ba, zai ba su dama su dinga yin abin da suke so a wannan ainihin wato kasashen duniyan din. Haka zalika middin idan bai amince ko kuma wato ya kasance cewar muradun Amerika ko muradu wa'annan kasashe na ainihin wato zai sakan masu mara su yi yadda suka ga dama.
kaman ya sunan su wanda ake kira da oni, sojojin yaƙi na ainihin wato masu yaƙan harkan ta'addanci da sauransu, duka a cikin ƙarƙashin jagorancin ita majalisar ɗinkin duniya ne, kamar Red Cross da kuma ya sunan su UNICEF wanda suke tallafa ma ainihin wato yara da sauransu, abinci da sauransu da bangaren lafiyar yara a kasashen nahiyar Afirka, musamman waɗanda suke da harkokin na rashin lafiya ko kuma 'yan gudun hijira, Red Cross da sauransu. To za ku ga mafi akasari ainihin wato ana amfani kuma da ma'aikatansu, domin su Sans Frontier ne. za ga yawanci a Najeriya ko a ƙasan Borno ko a ƙasan Mali da sauransu da Burkina, ai an sha zargin su da tallafa ma 'yan ta'adda, an sha zargin su, an sha dakatar da wasu daga cikin ƙungiyoyin agaji na wannan yankunan ne da tallafa ma 'yan ta'adda. To amma na abun tambaya nan ita ce, ba su turawan ko ba su bane suke zuwa su jagoranci wannan ƙungiyoyin din ba, mafi akasari 'yan ƙasan din ne ake ɗauka su zamanto ma'aikatan wannan ƙungiyoyin. su suna ma majalisar ɗinkin duniya aiki ne, suna yi ma ainihin wato suna ƙarƙashin wannan ƙungiyar, kuma suna ƙarƙashin doka na ainihin wannan ƙungiyar ne. To idan doka a matsayinsa na ɗan Kamaru, domin kamar misali wanda suke aiki a arewa mai nisa, 'yan Kamaru misali, to za ku ga a matsayinsu na 'yan Kamaru, za ku ga su ba ƙarƙashin gwamnatin Kamaru suke aiki ba, ƙarƙashin majalisar ɗinkin duniya suke aiki. To idan gwamnatin Kamaru za ta dakatar da wannan Red Cross, wannan hukumar din, za a dakatar da, ba wai su za a dakatar ba, hukumar din ne za a dakatar. Kamaru ba ruwanta da ma'aikatan da suke a ciki da kuma ainihin wato 'yan ƙasanta da suke a ciki ba, hukumar din za a dakatar. Kuma su idan sun zo, shugabanninsu idan sun zo, su ne za su nema in sun zo, kuma suna da iko, dokan ƙasa, dokan duniya ta ba su dama akan cewar su shiga inda ya kamata su shiga, inda duk inda za su kai gudunmawa. To ni ina ganin kamar misali neman kujeran da Macky Sall ke yi, wala Allah zai iya samun nasara idan ya cika muradun Amerika, idan ya cimma burinsu, idan ya ba su, idan sun kafa mai sharaɗoɗi ya yarda da sharaɗoɗinsu, wala Allah kuma ya kasance cewar ƙungiyoyin Afirka ba za su goyi bayansa ba da sauransu. To yana da matukar wuya Macky Sall ya kasance cewar ya samu nasara, amma ba abun mamaki ba ne kuma mu ga ya samu nasarar din, saboda cika masu burinsu da yadda da muradunsu. Yau Macky Sall idan ya samu nasara akan wannan, in suka bashi wannan kujera, to mu tabbata cewar fa kar mu dora wai akan cewar mu 'yan Afirka wai ainihin wato za mu samu wani abu, ba abin da za mu samu, saboda me, da sharaɗi ya hau, da sharaɗin su ne ya hau, saboda haka ba abin da zai tsinana wa ba abin da zai yi a ƙasashen namu, shine kawai. To wallahi madalla yayi barista, dangane da ainihi wato batu da muke tattaunawa, akwai wato abin tambaya game da hakan, mai yasa wato a koda yaushe suke kokarin wato sanya idon su cikin wato kasashen nahiyar Afirka, ko na ce ta bangaren musamman yammaci Afirka da kuma wato bangaren Sahel, mai yasa suke yawan wato sanya idanuwansu ta wannan bangaren din, kuma mai yasa ba za su kula da abin da ke wucewa a kasashen su ba, suke wato saka da ido ta sashen wato nahiyar Afirka. Abdulaziz Garba, inda ainihin aka samu wato shugaban kasar Burkina Faso, shi Kyaftin Ibrahim Traore, yake cewa a da a koda yaushe idan za su yi hasashe suna cewa ƙasa ce wacce take cikin matsanancin talauci, wanda kuma a halin yanzu sun iya bakin ƙoƙarinsu domin wato su ga cewa sun cimma burinsu. Yau kuma ba batun maganar zancen talauci suke a wayannan yammaci da kuma yankin Sahel ba, magana suke na batun maganar zancen tsaro, bayan kuma muna ganin shugabannin wato a duk wayansu hasashen da suke fita da binciken da suke cewa suna karfafa tsaro a wato yankunansu da sauransu. Sai muka duba dalilin da yasa suka fi ta'allaka kan tsaro, su a ganin su watakila tsaro ne yawanci yake addaba waɗannan kasashe, kuma akwai ababen more rayuwa, wanda ababen more rayuwa kuma shine ma ya fi tasiri, kuma abin da al'umma ne ma suka fi bukata, domin yawanci ma idan ma bangaren tsaro ne
a bangaren tsaro ana kai hare-hare musamman a ƙauyuka ne a karkara da sauransu, wanda yawanci su ne ainihin suka fi fuskanta wannan hukuma, makiyaya, manoma, abubuwa da sauransu, wanda kuma idan ka duba ita majalisar ɗinkin duniya ko in ce turawan yamma suna wato duk ya kokari na ganin cewa wato sun faranta musu rai ta yadda za a iya zamana bari su nuna wa duniya cewa za su inganta tsaro ko za su magance tsaro a waɗannan yankunan da suke wato ainihin ganin cewa suna buƙatar ainihin tsaro da sauransu, wanda kuma kusan mu a bayisin ma wannan abin ma ake bukata yanzu haka ba shine ba. Yanzu kamar yadda da ake tafiya yanzu babaranci abin da waɗannan kasashe suke bukata musamman turawa ba abin da suke bukata na ya Afirka, domin sun ga sun san inda sun san akwai albarkatu, sun ga sun san inda ana haƙar ma'adinai, sun ga sun san inda akwai wato ainihin inda idan sun cusa kansu sun sa kansu a kai sun san cewa ga wasu albarkatu da za su ya su kwashe, ga wasu albarkatu da za su ya su yashe a waɗannan kasashe. Sun san kasar da lallai idan suna nan a cikinta to lallai a wura gangara akwai wasu albarkatun da za su mora a cikin waɗannan kasashe. Shi yasa bari su nuna wa duniya cewa kasashe suna ɗaya daga cikin kasashen matalauta. Duk wannan ana wato ainihin zanawa su ya su ne suke zazzana waɗannan abubuwan ne, su fito su bayyana wa duniya ko su rubuta a hukumance su watsa wa duniya ko su watsa kafafen yada labarai su nuna wa duniya cewa ai ga wata ƙasa tana fuskantar tabarbarewar tsaro ko ga wata ƙasa tana fuskantar rashin ababen more rayuwa, abubuwa da sauransu. Ya za a ce yau an waye gari a ce jamhuriyar Niger tana ɗaya daga cikin kasashen matalauta, wanda kuma kowa ya riga ya san albarkacin wato albarkatun da suke cikin wannan ƙasa, misali jamhuriyar Niger. Sannan kuma in muka duba lokacin da aka yi wato ainihin juyin mulki a ƙasar Niger, lokacin da aka hambarar da wato Muhammad Bazoum a wannan lokaci har ya kai ga wanda ya hau kan karagar mulki a yanzu yake na a matsayin shugaba na wato a ƙasar jamhuriyar Niger, Janar Abdurrahman Chani. Me ya kunnuka wannan lokaci babaranci, wanda kowa ya san abin da ya faru a wannan lokaci. Ai kowa ya riga ya san Paris a wannan lokaci ko kasar Faransa an ga an san ukubar da ta tsinci kanta a ciki, an ga an san wato abin da wato ainihin ta fuskanta na koma baya musamman bangaren ababen more rayuwa, wanda abin da ba a saba gani bane, ba kasafai ake jin wai labari ana dauke wuta a Paris ba, wanda abin mamaki, wanda a wannan lokaci ta fuskanci wato koma baya ta bangaren da bata taba tsammani za ta fuskanci koma baya ba, wanda ya tada hankalin al'umma, ya tada hankalin shugaban Macron a wannan lokaci, wanda har ila yau in kika duba yana kan bakansa. Kuma ba shi kadai bane, kowa ya riga ya san akwai mukarrabai, akwai waɗanda suke dafa mishi akan tafiyar da yake a yanzu. Duk fito na fiton da yake da yankin Sahel ko fito na fiton da yake da waɗannan shugabanni a yammacin Afirka, kowa ya riga da ya san akwai wasu abubuwan da yana bukata ne. To babu yadda za a ce yau an waye gari babar an ce an yi zama na majalisar ɗinkin duniya, zama kuma na kwamitin sulhu, wanda ake tunanin wai za a ta'allaka ne a iya nahiyar Afirka ba tare da an ta'allaka ga wasu shugabanni waɗanda suke nan a cikin wato an yi makarkashiya game da wannan zaman da ake ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne za a san akwai wasu kircimirmiran da ana yi wanda ana gani wato zai iya kawo al'umma kuma baya musamman a yammacin Afirka. To dole ne wasu shugabanni za su tsaya tsayin daka, dole ne kamar yadda muke kira ko da yaushe za su miƙe tsaye. Ba zai yiwu a ce suna cikin wannan ƙasa kuma sun san ba abin da za su mora ga wannan ƙasa ba. Ba zai yiwu su zauna cikin wannan ƙasa kuma su sa a kansu cewa babu wasu abin da za su samu na biyan bukata da sauransu ba. Ko shugaba Donald Trump alal misali yau nan idan ya ce zai taimaka wa wata ƙasa, ai akwai albarkacin da yana samu, kamar ko da taimakawa alal misali Isra'ilan da yake, wanda ana gani kusan taimako ne, kusan wato yanayi ne, kusan wato da zuciya ɗaya ne, fi sabilillah yanayi ne. Akwai abin da ya san shi ma zai samu, akwai moriyan da ya san ainihi zai samu ga waɗannan ƙasashe, ga wannan ƙasar da yake taimakawa. Kuma ba ita kadai bane, akwai ƙasashen da haƙi da kwa kwanaki idan muka duba jamhuriyar demokradiyyar Congo, akwai ai taimakon da yana bukata ya yi wa wannan ƙasa musamman Felix Tshisekedi akan ya za a yi ya zama cewa ya shiga tsakani koko ya taimaka wa wannan gwamnati domin ta yi fito na fito da waɗannan 'yan tawaye na M23 da suke addabar gashin wannan ƙasa. Duk ƙoƙarin da yake ne domin ya san a wannan ɓangaren da ake yaƙi a gabashin wannan ƙasa akwai albarkatu sosai, akwai ma'adinai wanda ainihin shi ne ainihin yawanci ma suke yaƙi a kan shi, wanda ya san in ya cusa kan shi a nan babaranci akwai ci gaban da zai samu ko kuma moriyar da zai samu. Duk abu ne da kusan ana yi ne wato ana wato mulki ne ba don kuma ba, ana mulki ne ta yadda za a iya zama cewa na samu nima biyan bukata na, sannan kai ma ita ma ƙasar ka ta samu biyan bukata. Ba za ta bai da zuciya ɗaya ba. Shine a koda yaushe muna kira idan ma za a yi wannan zama, idan ma ko ana yin wannan zama na majalisar ɗinkin duniya irin wannan lokaci, idan ma za su ci gaba da ta'allaka ko mayar da hankali akan ya za a iya zama cewa inganta tsaro a waɗannan bangare na yammacin Afirka ko yankin Sahel, ya zama na cewa sun sa a karan kansu ba za a dogara ko ba za a ba da kai tsaye ko 100% akan wai sai sun kawo waɗannan
kasashe dauki ko kuma wato ainihin ci gaba a bangaren tsaro ba. A koda yaushe fatan mu ne ya zamana kuma kamar yadda na faratun a farko waɗanda suka halarci wannan zama imma wakilai ne ya zamana cewa sun nuna waɗanda suke nan a matsayin wato su ne masu hannu da shuni ko kuma masu ruwa da tsaki a wannan majalisar ɗinkin duniya, a nuna musu 'yan yatsa a buga hannu akan teburi, a nuna musu cewa ba lallai bane sai sun kawo musu tsaro sannan za su yaƙi al'umma a cikin wannan ƙasa ko za su kawo wato ƙarshen taɓarɓarewar tsaro a yammacin Afirka ko kuma yankin Sahel. Mu fatan da muke ne a koda yaushe, amma duk wata ƙasa kowa ya riga da ya san cewa in dai ƙasa ce ta yammacin Afirka ko yammacin Turai, kowa ya riga da ya san cewa babaranci suna nema ne yadda za a iya zama cewa su ma sun samu biyan bukata a cikin wannan ƙasa, ba za su yi tsakani da Allah ba. Wannan ne dalilin da yasa aka raba gari da wasu daga cikin su, kuma sannu a hankali zai ta tafiya. Waɗannan ƙasashe ne guda uku wanda ila yau sun amsa sunansu kuma suna ci gaba da aiki kamar yadda ya kamata, amma kuma majalisar ɗinkin duniya ta ci gaba da aikinta kuma ta yi aikinta da taka tsantsan, ta yi aikinta da wato ainihin sara tana duba bakin gatari. Idan kuwa ba haka ta yi ba to wallahi za waye gari za a ji labarin cewa ko da wata ran za a yi irin wannan zama ko irin wannan taron, babaranci da yawa daga cikin kasashe a nahiyar Afirka ko wakilai ma ba za su aika ba, ballantana a ji labarin abin da yake faruwa a cikin wannan zama. Madalla Abdulaziz Garba, kuma wato mun san cewa ainihin shi Antonio Guterres dai wato zai ajiye mulki ne a wato Disamba 2026, inda wato wa'adin na aikinsa na kasancewa wato babban sakataren majalisar ɗinkin duniya zai tsaya a wato watan Disamba 2026, wanda kuma Macky Sall yake zawarcin wannan kujeran ba karo na farko bane, ya yi zawarci a shekara 2024 zuwa 2025 yawa, wanda kuma aka ce a bana wato ana son mutumi ne na nahiyar Afirka, wanda muka san cewa ainihin shi shugaba Macky Sall ya jagoranci ƙasa kusan shekaru 12, wanda kuma wato ya taba zama ainihi wato shugaban kungiyar tarayyar Afirka a shekara 2022, wanda mun san karshen wato babban sakatare jira na majalisar ɗinkin duniya wanda shi ɗan Afirka ne, Kofi Annan, wanda ya jagoranci ainihi wannan wato majalisar ɗinkin duniya daga shekara 1997 zuwa 2006, wanda kuma ɗan ƙasar Ghana ne. To kamar yadda ake faɗa, Allah ya ba wa mai rabo sa'a idan shi ainihi Macky Sall ɗin ne. An yaba da yanayi da tsarin wato demokradiyya da irin wato yanayi da yake da mu'amala da mutane da al'umma da kuma ainihi wato waɗanda za su iya ba mamaki su dafa mishi baya wajen ci gaba da ko kuma samun wannan matsayi da yake nema a halin yanzu. Idan Donald Trump ya bar shi ta Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kasan yana da ainihin kyakkyawan alaka da wayannan mutane, kuma kasa an ce ana bukatar dan nahiyar Afirka ne a wannan wajen din, to ba mamaki da yake kuma ya nemi zawarcin wannan kasan ba karo na farko ba, tun 2024 aka zo 2025, to yanzu kuma gashi ya dawo kai kuma a 2026, sanin cewa ainihin shi Antonio Guterres zai bar wannan kujerar ne a watan Disamba 2026. Allah ya bawa mai rabo sa'a. Yanzu dai za mu shiga cikin wato lokaci ne na sirrin gida idan injiniya Adamu ya shirya. Madalla, barkamu da sake kasancewa masu kallo da sauraro a wannan lokaci na
sirrin gida. Injiniya Adamu zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya turo mana da naku sirrukan gidan ɗin idan wato kuna da su. Sa'an nan kuma muna buƙatar cewa idan ma a rubuce ne ya kamata a rubuto mana wannan sirrin gidan ta yadda za mu iya mu karanta. Haka zalika kuma idan saka sauci za ku yi, ku saka ta yadda za mu iya mu saurara mu fahimci ainihi wannan abun. To ga dai wata baiwar Allah ce ta buƙaci ainihi mu baje kolinta a yau a wannan zaure mai albarka, inda take ce na ce a ba ta shawara. Asalam Hausa bakwai, ni dai Allah ya yi ni da kwarjini, namiji zai ganni amma ba zai iya cewa yana sona ba, sai dai ya gaya wani ya gaya min, tun ni kuma ba haɗe rai nake yi ba, fuskata a sake take. Abun damuwa ma yanzu maza suna son mace sai ku kalli juna ku wuce, ba wanda zai aike ba wanda zai aike sakon soyayya, gashi ba ma fita kuma ba yawo muke ba. So don Allah na ce taya za ka sami mijin aure a haka, ko akwai wata shawara ne? Wato ita wannan baiwar Allah ta ce tana da kwarjini sosai, wanda wato duk namiji yana iya ya kalle ta, amma kuma ba wai kasafai ne suke yi mata magana ba. Kuma ta ce ita tana da sakin fuska, kuma ita ba mutum ce wacce take ko ɗaure-ɗauren fuska da sauransu ba, kuma tana da kwarjini sosai. To amma a halin yanzu duk da cewa ina ga watakila a gidansu ba a bar musu yawan fita, amma tana ce to ta yaya za su iya su samu miji ta wannan hanyar ɗin. Kuma ko da ma namijin ya gansu baya iya ya aiko musu ma da wato saƙon soyayya ta yadda za ta yi ta san cewa a'a wannan yana so ko kuma baya so. Yaya barista? Da kira ni zan samu mata inda mijin aure take so. Kana da su? Mana bobo inda mijin aure take so ta kira ni zan samu mata, ko shi ne ya kai kanshi, domin bayan da za a yi a ce shin yau fa a wannan zamani namu yanzu kin ce kina da kwarjini wala Allah ba kwarjini kike so ki ce mana ba, wala Allah kin boye ne kina so ki ce mana kina da kyau, wala Allah kina so ki ce mana kina da kyau. Mafi akasari akwai wasu mazan da suke tsoron kyawawan mata. Kyawawan mata suna ganin wata mace Abdulaziz in ka ganta ai gaban ka ya faɗi. haka ne sosai, Sai ka ce ba ajin ka bace. sai ka ce wannan ba daidai Madalla, ba, hali kuma ba ta da kowa. wannan abun da muka sani ne. Haka ne, Mafi wada Allah tana da kyau, kyakkyawa ce shi yasa wato take cika ido ma samari, take masu wato take ba wai ita take masu barazana ba, wato kallon ta da suke yi wato sai ke tsoratar da su, sai suke ganin kai. Wato akwai wata kalma da wasu samari suke yi, wai wannan matar manya ce. ban taba yadda da wannan ba. Ba wani babba, kuma akwai manya, ba wani babba da wai za a ce wai wannan matarsa ce, wanda kai tafi karfin ka, kai ma babba ne idan ka mutunta kanka ka girmama kanka. Ni ka ina da wannan ra'ayi, idan ka girmama kanka ka mutunta kanka kai ma babba ne. Ba wani babba da za a ce wannan matarsa ce, babu. Kuma ga wanda ya san menene wai ma'anan ma mata, mace wata yadda kake kallon ta din kana ga kamar tana da kyakkyawa ce, za ta yi girman kai, za ta yi kaza. Mafi akasari ma kyawawa matan nan da 'ya'yan manyan mutane mafi akasari ba su da wannan girman kan, mafi akasari ba su da wannan, wato ana jin tsoron kula su ne ko yi masu magana ne, kaman ana ganin cewar ba za su kula mutum ba. Ai mafi akasari ma wasu 'ya'yan talakawa ma wasu din ma sun fi ɗagin kai, sun fi raini, ko kuma wasu din ma wanda ba wai kyakkyawun bane ba, wasu din ma sun fi raini da yawa. To saboda haka yar uwa shawarar da zan baki kawai ita ce, ya zaki ki samu mijin aure. Abu na farko da zaki ki ringa addu'a Allah ya zaɓa maki miji na gari. Idan kina kai ta addu'a, kika ta roƙon Allah, insha Allah zai baki kuma miji salihin ba, wanda zai rike ki da mutunci da girmamawa
da ainihin wato sanin ya kamata da kuma jin daɗin aure. Abu na biyu, idan kuma kin ce kina da fara'a da sauransu wala Allah har yanzu baki faɗo akan rabonki bane, shi yasa duk wanda kika yi ma fara'a wala Allah dukkanki ma wani baki mashi ba, dukkanki ko ya kika wani baki mashi ba, wani kuma ya kin yi mashi yana jin tsoron yi maki magana. To ni kuma ta ce wai ana ba su cika fita ba, ta yaya za su samu ba ku cika fita ba lallai bane ba sai kina yawan fita ba miji zaki samu mijin aure, ba lallai bane he kina yawo akan titi zaki samu mijin aure, ba lallai bane he kin banzatar da kanki kina taima kowane kare da alade da kowane kazami dariya a hanya zaki samu mijin aure ba lallai bane kullum hakoranki a waje kaman auduga ba zaki samu mijin aure, ba lallai bane ba wannan. Abinda nike gaya maki, idan kika ci gaba da addu'a Allah zai kawo maki miji har gida. Kuma su iyayen naki ai har izuwa yanzu har izuwa gobe akwai irin wannan iyayen din. Iyaye idan ainihin wato sun san sun ba yarsu tarbiyya, wallahi su za su samu mata mijin aure. Ko kuma a'a yan abokan iyayenki, wani fa za ga abokin babanki ne kawai zai zo gidan, zai zo wajen babanki kawai ya ganki ko kuma ya ki kawo masa ruwa ko kaza kawai sai ya ce ma babanki kawai zai ba kawai ya neman ma ɗansa ko ya neman ma ɗan uwansa ko ya neman ma kansa ko kuma ya neman ma kansa ma duka zai iya yiwa ba laifi bane. Ko kuma kawar mamarki ko yar uwar mamarki ko kawar mamarki za ta zo kawai in ta ga irin ladabinki da kunyanki da sauran za ta ce wannan yarinya kan har yanzu ba ku ba wannan uwan ta ce a gashi nan dai kaza sai ta ce akwai ɗanta ko akwai kazanta haka ake yi. Akwai irin wannan abu damammaki da yawa. Ni kan ba abun da zan ce maki, na farko yar uwa ki ci gaba da rike mutuncinki, ban da raini kan duk macen da take raina maza kan daga ƙarshe za ta zama me ake kira, za ta zama bola. Duk macen da, domin akwai marasa mutunci, akwai wadda idan kai mata magana waye ta zage ka, yayi wannan ya wuce cin mutunci ko zagin samari. Wani mutum yayi maki in ba zai ki bai yi miki ba kawai ki wuce ba wai kawai ki gaya mutum bakan magana ba middin. Kuma akwai masu irin wannan tsamin bakin, akwai wanda bakin su bai da tsarki sam, akwai irin wannan yan matan din, su suna ga sun fi karfin uban kowa, kuma wanda suke son din kuma taka su yake, wanda suke son din shi kuma baya son su kuma wanda yake son su ba sa son shi. To ya za ki samu mijin aure? Akwai irin wannan matan, muna da su da yawa, mun san su da yawa. Wanda suke son ta ba ta son su, wanda take so ba sa son ta, sun fi karfin ta. To ya za ta samu mijin aure? To kawai shawarar da zan baki shine ci gaba da addu'a. Allah zai banda raini, banda wulakanta samari, banda kaza. Mutum ko maganan banza yayi maki ce Allah ya shirye ka, kawai ki yi gaba shikenan, ki addu'a Allah zai baki insha Allah. Abdulaziz Garba, to wannan kenan ni ma shawaran da zan baki kenan a takaice, wanda maza suna nan da yawa waɗanda idan suka ga kyawawa mafi akasari wallahi jikinsu ma yakan fada sai su dinga wato fargaba ko suna kunya na tunkara ita kuma ya iya tafiya ya gagara magana. Wallahi yawanci suka ma isa ba a so ina a rasa ma ina za a kama da sauransu, saboda shi ya riga da ya sa a karan kanshi yana gani kamar komi ya fa kafin shin din akwai waɗanda sun riga shi. Ba mamaki ma kina cikin soyayya da wata ne da wani ne wato ainihin ya zo shi ma yana so shi ma ya sanya tashi takarar da sauransu. Abin da ni zai gaya miki abu ne da dole za ki zauna ki ci gaba da addu'o'i, ki ci gaba da wato ainihin mayar wa Allah komai, wuka da nama ki bar mishi komai, domin aure Allah ne yake badawa. Idan ma a ina kike, in dai kina raye baki mutu ba, kina nan a gidanku kuma kin koshi da tarbiyya, kuma alhamdulillah tun da kin faɗa kin je kina da tarbiyya, kina da kuma wato fara'a, ba kya shiga sabgar kowa abubuwa da sauransu, to kin ga hakan na nuni da cewa lallai Allah bai zai barki a banza ba, zai barki a hakan. Kuma ba lallai bane kuma kina daga cikin waɗannan 'yan matan da suke fita suke yawon banza. To duk abu ne da zai sa ki zauna ki yi tunani, ki sa karan kanki cewa Allah bai zai barki a hakan ba. Komin darin dadewa ko rintsi komin wuya, wata rana ko ma shekarunki nawa ne, wataran zaki aure in Allah ya yarda. Ni shawar da zan iya baki kenan, ki ci gaba da rike mutuncinki, ki ci gaba da kuma rike kanki a inda kike, ko ma baki fita ba
komi ya aura gangara zamani ne wanda ya zo, ba za ki ce mana da baki da waya ba, wataƙila kina da babbar waya wanda kina amfani da ita, kuma wannan waya da yake amfani da ita ba mamaki kina cikin shafukan sada zumunta. To a cikin shafukan sada zumuntan ma ko ta wannan bangare ma Allah zai iya kawo miki mijin aure, duk abun da zai iya yiwu. Kuma yawanci ana fita, ba za ki ce dai har abada kwata-kwata ba kya fita ba, ana dan fita ko zuwa wajen biki ko irin suna abubuwa da sauransu, ko ta ina ne Allah zai iya fito miki da mijin aure. To ni dai ina miki fatan alheri, kuma ina fatan za ki rike mutunci, ki ci gaba da zama a hakan. Wata rana dai in Allah so yadda Allah zai kawo miki nagari, miji nagari wanda za ku yi aure. Amma ki daina sawa a karan kanki cewa don wato ainihin ba iya zuwa miki da soyayya da kuma wato ko kuma kalaman soyayya ki sa kan kanki cewa kamar wato bakya da farin jini ne ko lokaci ne bai yi ba, abubuwa makamantansu. Ba lallai bane hakan ya tabbata. Akwai mazaje da yawa waɗanda wallahi wani lokacin kyau mace yana sawa su fita cikin hayyacinsu, suna gani kamar ba wannan ita matar manya ce, shi bai zai iya da ita ba, halin kuma ita tana nan ne kawai tana nema ne kawai, ita tana nan ba tare da wata ainihin tana tunani ko za ta samu ko ba za ta samu ba. To dai suna nan da yawa. Ni dai kawai fata ne da zai miki kenan, ki ci gaba da addu'o'i, Allah zai kawo miki miji na gari. Insha Allah Allah zai kawo miki miji na gari, kuma musamman kamar yadda kika cewa wato baki cika fita ba, wannan tarbiyya ne mai kyau wanda iyaye suka wato baki, kuma ya kamata a ce ki kyautata wannan tarbiyyan din, saboda mijinka ko a rami kake, in dai Allah ya riga ya ce za ka yi aure to za ka yi auren ne, babu makawa, wannan kaddara ce. Sai dai idan dama tun alauhin mahfuz ba a rubuta batun maganar zance aure a kanki ba, to shine fa za ki iya ki fidda tsammani, kuma dan adam ma baya fidda tsammani sai dai ya ga ranar mutuwarsa. Allah ya tabbatar miki da alkhairi, kuma ubangijin Allah ya hada ki da miji na gari, da duk kwarjininki da duk kyau da kike da shi. Allah ya baki miji na gari. Ta boye an ta kyakkyawa ce. Shine kwarjinin ne, kuma za mu je mu saurari yanzu masu kallo da sauraro. Shine ta rubuta jininta yana da karfi, shi sa ta tsaya akan batun maganar zancen kwarjini. jininta yana da karfi, duk wasu rubabbun maza wanda matsorata ne ba za su iya tunkaranta ba. A kai kana gani baka da tsoro. Wallahi ba ni tsoron da ni wata mace mai kyau da ta tsora ta ni kai ni ma ban tsoro. Dukkan ki ina ga ina so ina kai gana sai na tinkare ki. Sai na ku ji da nan gobe ta ta ga mu biyar. Taron kwamitin sulhu na majalisar ɗaukin duniya da wani direba kwana. na farko dai bai kai malamin yin ba. A yanzu ba majalisar ɗaukin duniya ko kuma majalisar ɗaukin barkewar duniya. Majalisar ɗaukin duniya an hasara da kafa wani kwamiti sulhu ya ba ta yi kawo kwamitin sulhu a Sudan, ina Gaza, ina demokuraɗiyyar Congo. Wannan duka zance ne majalisar ɗaukin duniya zance ne na yaudara na a wato Nijar da Mali da Burkina a sake gare su. Kuma shi ma kisar da yake son a dama musu zama mataimaki ma ko sakatare gana na majalisar ɗaukin duniya. Ai dan a cuci kasar shi ne. Afirka ma gaba daya. Kuma a cuci yankin Sahel. A cuci Afirka. Kuma rikin zaman lafiya ai ba ta harshen da suke mulkin soji wani ba, su karfin da suke demokarasi duk ba su yi kwatar hankali. An ka ɗauki Mali da Burkina da Nijar, kashe-kashen da yan da suke a Najeriya ya duka yi mutanen da ake kashewa a wannan kasashen. Kan wanda suke hannu wanda za a ba da kuɗi a amso, kan wanda aka kashe, kan wanda aka kora suka bar ƙasar, kan wanda aka kora gari suke Tanzania ba su ma san da suke ba. Sun duka yi mutanen da suke shan wahala a biyu a yankin Sahel. Ko majalisar ɗaukin duniya ta magana ba ta ce komai ba. Ɗan majalisar ɗaukin duniya tana da amfani ta zo ta daidai dalilin masu wa gwamnati. Ai ga ne nan makwabcin mu ce ba ta da shugaban kasa tun da aka ce kalabi. An gaskiya ne a yi bincike mai tsanani da a gwamnati ta kashe kalabi a musu hukunci. Majalisar ɗaukin duniya tana da aka kashe Saddam Hussein. Shugaban Iran da aka yi shi majalisar ɗaukin duniya ta ce bayan shugaban Iran akwai wannan na wanda aka kamo daga Amurka ta kamo
wani amurka ta kawo da kasar su ta kawo ta mutum da zai duniya wata magana sai kawai majalisar ɗinkin duniya tana so bashir jama'a ta yana so a mai juyin mulki ne a rasa kasar shi ma gaba ki daya an har ya gabawa ma ki sani an dai gabawa ma ki sani don wani abu a majalisar ɗinkin duniya to ya kifar da mulkinsa kuma ya kona afirka gaba ki daya afirka tana wannan turawa tana su dawo ne majalisar ɗinkin duniya battara bayan abin da ake a najeriya jihohi yau ne yanzu wanda ake cikin tashin hankali majalisar ɗinkin duniya bata magana sai wani kwamitin sulhu na kwamitin sulhu kawai majalisar ɗinkin duniya amerika faransa da yan kanadin su isra'ila kawai su ne majalisar ɗinkin duniya ba a wata majalisar ɗinkin duniya ko ma ba ka zama baka isa kai magana saurare ka wata lamuna sauran kai ganin magana bisa da kwana wata kuna da ba amfani sam. Godiya muke tsohon shufin. To madalla kamar yadda dai shi tsohon shufar yake batu akan maganar majalisar ɗinkin duniya da cewa shi bai ga abin da take tabukawa ba a halin yanzu. Ni shi kungiyar aka rena ko dai ainihi wanda yake jagorantar wannan majalisar ɗinkin duniya a halin yanzu wato Antonio Guterres, saboda mun ga ainihi irin rawar da Kofi Annan ya taka a lokacin da shi yake kan ragamar wato ainihi mulkin na majalisar ɗinkin duniya daga 1997 zuwa nake gani a 2004. mun ga irin rawan da ya taka Abdulaziz Garba, wanda kuma a halin yanzu muna gani wato Antonio Guterres bai yi abin da ainihi wato shi Kofi Annan din yayi a halin yanzu ba. Me za ka ya faɗa? Antonio Guterres babaranci da yana yi, idan kuma ya yi sai a gani a ƙasa da za a iya ce to alhamdulillah an samu ci gaba a majalisar ɗinkin duniya. Amma idan ka ji musamman bayanin da ainihin Ansen Shofel wani direba ya yi ɗazu, abu ne da wato kalamai ne da suke kama hankali sosai. Babu yadda za a ce tun tsawon shekara da shekaru ko san akwai wasu ƙasashe a nahiyar Afirka da dama wanda ya kamata a ce kun kawo musu dauki, kun kawo musu wato biyan bukata ko kuma wato abin da suke bukata na wato ainihin kawo musu ci gaba musamman bangaren tsaro, kuma ya zama wai lokacin ba ku yi amfani da wannan dama ba sai yanzu ne kuke tsammanin cewa hakan zai tabbata, bayan wasu kasashe sun riga da sun nuna muku cewa ba sa tafiya ɗaya da ku. Kin ga abu ne da ya kamata a duba. An kawo misali kamar yadda ya faɗa, akwai su Libya, akwai su Sudan, tsawon shekara da shekarun majalisar ɗinkin duniya so nawa ta shiga tsakani yakin da ake a Sudan, yau shekara sama da 3 kenan. In aka duba tun watan Afrilu 2023 yaƙi ya barke tsakanin janar biyu a Sudan, majalisar ɗinkin duniya sau nawa ta shiga tsakani, kowa ya riga da ya san ta shiga, ya fi su a kirga, su Qatar, su Masar, amfanin mai tasirin mai ga Libya, duk abubuwa ne da ya kamata duk a mayar da hankali. Me ya faru? Kasar tarayyar Najeriya ma karan kanta da take wato ambata cikin wannan zaman da suka yi a yanzu na cewa tana fuskanta ita ma ta babbarwar tsaro, babaranci tun wannan tsawon shekara da shekaru da suke fuskanta me suka yi na ganin cewa gashi wanda za yi alfahari da shi. To Antonio Guterres ne kusan zan yance yana nan ne kawai suna ne kawai, yana ne kawai ana wato juya shi ne, ana amfani da shi ne kamar yadda aka ga dama. Yawanci ko da yau ya fito a matsayin shi na babban sakatare a majalisar ɗinkin duniya, ko da ya ɗau wato biro, ya ɗau wato takardansa, ya yi sayi, ya rattaba hannu akan ainihi ga wasu abubuwan da ana bukata wasu kasashe, ba sauraron sa. Ko da an saurare shi abu ne da ko da za a yi za zo za tsaya a hanya, ba za zo wato ba za kai ga ainihin inda ake bukata a cimma domin biya wa al'ummar wannan kasa bukata ba. Kinga abu ne da wasu wani bangare ana ganin wato kusan kamar gazawa ce a gare shi, a hali kuma ba gazawa bane, saboda yana yi ne da zuciya ɗaya, shi a tunanin shi zai iya yi tasiri. To amma me wasu kasashen ba sa bashi goyon baya ne, ba sa bashi wato ainihin ba sa nuna mishi cewa matsayin da yake da shi nan matsayi ne da ya kamata a ce an mara mishi baya, an kuma wato nemi da ya zamana cewa ya amsa sunan shi a matsayin babban sakatare na ganin yadda za a iya zamana cewa an biya waɗannan kasashen da suke bukatar taimako kamar yadda ya cancanta. To kin ga abu ne da ya kamata a duba kuma a mayar da hankali a kai. Madalla injiniya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wasu bakwai mun tashi lafiya, safiya ya yau ya kuke da dama, muna cikin ƙoshin lafiya. To wato antina ya wajen naku da dama a kwana biyu da dama ko to ya ce masha Allah kun je bishirin tashan Hausa bakwai. Ina dai da barista, ina dai da mai babban suna, duka ina dai da shi.
muna gaida su da baki ɗaya mun jima sosai za mu hausa bakwai sosai muka jima wallahi da a kwana biyu dai muka samu da iya gyara ya samu ya nemo muna ita to gaskiya dai nake muku insha Allah yanzu dai muna tare da ku a koda wani lokaci in Allah ya yarda ina muku fatan alheri na muku barka da dawowa Allah ya sa mu dace Allah ya sa mu amin da fatan jikoki na suna nan lafiya amin sun ma daga maman shahida wani ina hadizatu ana lafiya ko Kawan shahida mun gode an kwan biyu kam a kai mana da ya bebi a kai mana da shahida sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wasu bakwai sauraron al'umma da fatan muna cikin kusur lafiya baki daya. To haka ya kasance alhamdulillah ina gaishe ki mai wurin tusabiya barista Abdulaziz Garba. To muna daga jinjina muku a kullum game da fadakarwa da wannan babban talabijin tamu ta kasar Kamaru wanda take wayarwa al'ummar duniya kai ga baki daya. To game da majalisar ɗinkin duniya a gaskiya muna so a san cewa sakataren ɗin majalisar ɗinkin duniya ba gwamnati ba ne wato yawanci ƙasashen ne suke kawo tallafi da sauransu su ba su da wani gwamnati ko sojoji ma ƙasashe ne suke kawo musu tallafi to shi yasa shi sakatare tilas ya dinga jin magana kamar irin su amurka da sauran domin su suka ci kawo ita ce ma majalisar amurka siyasa ba yi tana abin da take ganta wannan gara musali kowaye ya zama sakatare hakan zai domin da kasashe yake tafiya ba gwamnati ce mai zaman kanta ba shi sa ake kiransa sakatare da gini kenan amma tattara bayanan kasashen yake mabaranci sannan a sama da shawarwarin su ne gaskiya fi sabi na mu yawanci ba mu cika muna ce dan kokari muna kawo dan daidai namu so ko contribution duk da shi na wannan ne kuma su yawanci kasashen wanda suka yi mulki na gaskiya suna kushe duk wanda saboda na ɗaya ne suna so ci gaba da mulki kama karya kada a yi zaɓe ta zama kada kuma a bi su ƙara za su fito masu fita ta kudin duniya da sauransu wannan ne yawanci mulki kama karya duk wani abun da za a yi wani tallafi wane ne wane ne na farko shi ne tsaro kuma yawanci kuma kasashen su sayar afirka yawanci makiyaya ne duk wannan kasashen akwai makiyaya kuma sake su gaba da sauransu da yake babu irin wannan makiyayan ta jajiriya irin ta da a shiga yawo da shanu da waye irin wannan kasashe ba sa da wani irin ta'addanci ne kamar ma tana da shi saboda makotaka da najeriya ne gaskiya fi sabilillahi da kuma makisan gaskiya mutum ne mai ilimi wanda kuma ya san tafiyarwa ya taɓa yi senegal kuma makisan ya kawo contribution nisa a ƙasar senegal ta ci gaba ta gaske matsalarsa ya so ta zarce ne wannan ne kawai ya samu bakin jini amma shugaba ne wanda ya san abun da yake yi da kuma matsalarsa da senegal daman shi tsohon premier minista ne yake so ya kawo rafin ya kyamance shi yake ta wajen to a yanzu da yake ita siyasa za ka iya kullum muna nanatawa makiyinka ya zama abokinka ya zama makiyinka to wannan ne za a yi yanzu a senegal domin mashi sa yana da goyon bayan turanin kasar senegal da yake ragin sa senegal ne bai ina son ce bablatini ne ragin sa bablatini ne to shi sa yanzu akwai maganganu da suke yi ta bayan fage wanda za a idan mai kasa ya yi nashi jam'iyyar yawancin kudaden senegal da sauransu za su dafa masa ba dalilin ma da kuka ga yanzu ba kama shi ba yanzu akwai wannan ta bayan domin ita siyasa haka take kuma an ga ba shi sa'a da yake dan kasa afirka ya ga ba shi sa'a an ga ba shi sa'a
a takaice wannan za mu iya faɗa, amma tsaro yana da amfani gaskiya fi sabilillahi, musamman a ƙasashen Afirka da Sahel, saboda makiyaya su ne yawanci suke kawo duk wani matsaloli. Shi ne canjin zafi ko ruwan Amurka ne ya sa a Najeriya da ana ta karkashe mafi yawa, ba a faɗa ne da yake su sojoji da sirri suke aiki. To a takaice wanda za mu iya faɗa da wurin tusa don ma da babban da gida Abdullahi Sadu da Zakari Sadu da teknisiyan Adamu Sadu da kuma dukkan al'ummar duniya da baki daya a huta lafiya haka a nuna. Godiya muke babban yaya, Allah ya saka da alkhairi da irin gudunmawa da kake badawa a wannan zaure mai tarin albarka. A madadin abokan aiki nan da muka gabatar da wannan shiri, yaya barista Abdulaziz Garba, injiniya Adamu da ya watsa a duniya kuka ganmu, sai muna gaida mai kula da 'yan jaridu Zakari Sado, muna wato jinjina babban mai gida wanda ya ba damar muka gabatar da wannan shiri. Ni mai munatu Sado da na gabatar nake ce sai gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.